Assalamu alaikum, barka da yini kuma barka da warhaka. Insha Allahu kamar yadda na yi alƙawarin cewa a yau zan gudanar da cikakken bidiyo wanda zai koyar da ku yadda za ku yi application na shi NYIF ko kuma yadda za ku yi business plan ta using wata manhaja da ake kira artificial intelligence ko kuma ChatGPT a takaice. To amma kafin wannan bidiyo din zan so in ɗan yi bayani a takaice menene shi business plan din ma saboda mutum ya san menene zai yi. Shi business plan din kamar wani kundi ne ko kuma wani tsari ne wanda zai nuna cewa ga inda business ɗinka ya sa gaba, ga kuma abin da kake so ka cimma na wasu shekaru masu zuwa ta shi wannan business ɗin naka. Kamar shi business plan zaka ga yana da fanni da yawa. Akwai executive summary, financial forecasting, akwai marketing plan, akwai management plan, yana da fannuna da yawa. Kuma shi wannan business plan abu ne wanda yake canjawa. Kamar misali wayanda suka yi applyin na Agnes, mutane da yawa suna tambaya ta ina da business plan na Agnes ko ina da business plan na Empower, zan iya amfani da shi. Magana ta gaskiya shine ba za ka yi amfani da shi ba, domin su NYIF sun ba da tsari ne da suke so. Kamar kaga sun ce suna son kada ya wuce page 5, maximum page 5. So duk lokacin da aka tambaye ka business plan, ka yi business plan din bisa ga tsari wanda su financial institution da kake so ka samu kuɗi ko kuma ita gwamnati din ta gindaya maka akan shi. So abin da zan ba da shawara shine wanda yake so ya yi business plan wanda yake bankable business plan, ya yi kokari ya consulting management ko kuma business consultant wanda zai guiding din shi ta yadda zai yi wannan. So insha Allah ba tare da bata lokaci ba, za mu je a cikin bidiyon domin ku ga yadda za ku yi shi wannan application din ta amfani da wayoyinku na salula ba tare da wani bata lokaci ba. To da farko dai ka tabbatar da cewa akwai wa'innan applications ɗin a cikin wayarka. Wato na farko shine WPS. WPS shine wanda za ka yi copying ɗin prompt ɗin da shi ChatGPT ɗin ya baka, sai ka yi adding ɗin shi a ciki, ka yi converting ɗin shi to PDF domin uploading a can wurin application ɗin na shi NYIF. Sai kuma browser, kana yin amfani da Chrome, kana yin amfani da Safari, kana yin amfani da duk wani browser wanda kake amfani da shi. So shi WPS application ne wanda za mu ɗauki Microsoft Word a cikin shi. Ba lalle ba ne ya zamanto cewa WPS ne. Idan kana da wani application wanda yake da Microsoft Word kana iya kai amfani da shi. Amma na yi recommending ɗin wannan ne saboda shi a cikin shi za ka iya converting to PDF a cikin sauki. So bayan wannan, to idan kana so ka yi downloading ɗin shi WPS ɗin, za ka zo ka buɗe Play Store naka, sai ka zo wurin search sai ka rubuta WPS. Idan ka rubuta WPS zai kawo ka, dan sai ka danna a wurin install din nan. As soon as ka danna wurin install, zai baka dama sai ka yi installing shi wannan application din. So bayan ka gama install din shi yayi successful, then ya riga ya shiga a cikin wayarka wannan lokacin, sai ka yi minimizing din shi. Then sai mu dawo wurin Chrome browser din mu wadda anan zamu bude ChatGPT, sai ka danna da chat.openai.com, zai bude ma a haka. Then sai ka yi locating a can wurin login ga can sama, sai ka danna. Za mu yi creating account ne, na yi assuming cewa baku da account, so za mu yi creating. Sai ka rubuta email address ɗinka. Idan ka sa email address naka, ka sa password. Password ɗin dole sai ya zamanto cewa ya kai guda 8, kuma akwai kalmomi ciki kamar yadda ba da sample ɗin shi. Sai ka danna continue ɗin nan. So bayan ka danna continue, za su tura maka link automatically a cikin email address naka. Sai ka yi minimizing, ka je ka bude email din naka wanda ka saka. Idan za ka ga message daga wurin su ChatGPT din, sai ka yi clicking na verify email address din nan. So as soon as ka yi clicking verify email address, shikenan ka riga ka bude account da shi ChatGPT din. Za su tambaye ka yan basic information kamar suna, date of birth, sai ka rubuta kawai sai ka yi sending. So bayan ka gama wannan, ChatGPT ya riga ya maka creating account kenan. So daga wannan lokaci zaka iya fara tambayar shi question, zaka iya fara tambayar shi duk wani tambaya da kake da shi domin ku fara interaction da shi. To anan ne zamu yi shi wannan business plan din namu. So daga nan sai ka yi minimizing. So zaka zo sai ka sake bude ita browser din, sai ka danna chat.openai.com kamar yadda muka rubuta ɗazu. So as soon as ka bude portal din, yanzu shikenan ka riga ka yi login kenan. Idan ka duba a can sama, dan ƙasa zaka ga sunan da muka riga muka rubuta. So daga nan inda aka rubuta message ChatGPT, zaka iya fara tambayan shi ChatGPT din duk wani abu da kake so ka yi. So kana iya ka sake bude wani tab
then sai ka buɗe portal na NYIF ɗin domin mu yi copying ɗin yadda suke so a musu business plan ɗin wanda za mu zo mu yi pasting a nan shi cikin ChatGPT ɗin saboda ya bi wannan format ɗin wanda su suka ce suna so a yi. Za mu rubuta musu cewa at least shi ChatGPT ɗin za mu rubuta mai cewa ya bamu at least maximum of 5 pages, kuma pages ɗin ya containing ɗin executive summary, ya containing general business information. Wannan dai information ɗin da suka ce suna so exactly haka za mu yi copying ɗin shi, sai mu je mu sake buɗe shi ChatGPT ɗin namu wanda muka minimizing. Sai mu zo mu yi pasting ɗin shi. So za ka danna a wurin da aka ce message a ChatGPT ɗin nan, duk da yake a computer ce ko robot, duk lokacin da ina son wani abu ina farawa da please, at least ko robot ne zai ɗan ji daɗi cikin ran shi. Sai ka rubuta please develop a 5 pages business plan. Kamar yadda suka ce suna son 5 pages, in kaga za ka yi rubuta prompt in ka daidai yadda suke so. Please develop a 5 pages business plan for my business in this format. So wannan format ɗin dan sai mu bada space, sai mu yi pasting ɗin wancan format ɗin wanda muka ɗauko wanda suka ce. Then kaga za ka rubuta tunda ka riga ka sa develop 5 pages business plan, so dole sai ka yi pasting format ɗin da ake so. So za ka sa business details ɗinka. Then za ka fara da at least sunanka, so that wurin rubuta executive summary ɗinka da shi ChatGPT ɗin zai iya gane cewa ga sunanka da sauran information. So bayan ka sa sunanka, ka sa business name naka, ko baka da CAC kawai wani suna da kake amfani da shi kana iya ka rubuta shi a wurin. So misali a ce Naftech Digital Solutions ne muke ma business plan ɗin. Then sai ka dawo ƙasa sai ka rubuta telephone number ɗinka ko GSM number ko phone number sai ka rubuta. For example ga number nan Musa. Then sai ka rubuta email address ɗinka. Duka waɗannan information za a yi amfani da su wurin rubuta da wurin shi information na company ɗin da sauransu. So duka za a yi amfani da wannan information ɗin. Sai nature of business ɗinka, nan wurin sai ka yi briefing ɗin shi ChatGPT ɗin cewa ga irin business ɗin da ake, so that in zai maka business plan, sai ma business plan based on wannan business ɗin. Kamar misali yanzu mun ce nature of business ɗinmu shine business management and IT consultant, for example. So idan zai mana business plan ɗin zai mana shi daidai da shi wannan business management and IT consulting firm ɗin. So bayan ka rubuta nature of business ɗinka sai ka rubuta amount ɗin da kake bukata. Duk wani business plan da za ka yi already yana da amount ɗin da kake bukata, ko ma wani irin business plan ne. So sai ka rubuta amount ɗin da kake bukata. Then a gaban amount ɗin ma idan loan kake so kana iya sa loan, idan grant ne kake so gaban shi amount ɗin sai ka rubuta grant ɗin. So already za ka rubuta location of business ɗin, cewa a ina ne business ɗin naka yake. So bayan ka rubuta wa'annan su ne basic information da ake bukata. Then ƙasa kana iya sai ka zo ka ƙara specifying ce mai I am applying for a loan under Nigerian Youth Investment Fund, so that shi ChatGPT din zai yi amfani da wannan sai ya yi ma business plan din daidai da shi application na wannan Youth Investment Funds din. So bayan ka gama rubuta wannan, then ga arrow na wanda ya pointing sama, sai ka yi clicking wannan arrow din. So automatically ChatGPT zai recognize menene kake so, kuma zai fara rubuta maka information din. So already ya rubuta memory updated, yanzu kawai zai fara rubuta maka executive summary nan ya fara Naftech Digital Solution founded by Nafi'u Habibu menene duka information din zai baka su exactly ta yadda kowane professional writer iyaka abin da zai rubuta ma, ga loan request, ga business goals, ga menene. So mostly irin wannan information din ya baka is good kai going through ka ga cewa information din da ya baka daidai ne. So wannan duka shi yake rubutawa da kanshi, ba abin da nake rubutawa, kawai wannan command din da ni bada cewa a rubuta min wannan business plan din bisa ga wannan tsari na su NYIF din da suka bada, shikenan na riga na kare abin da zan yi. Sauran kawai shi ChatGPT din shi zai yi komai da komai. So idan ya kammala, za mu jira ya kammala. Idan ya kammala rubuta wannan abin, then kaga ga sales strategy, ga referrals earning, ga partnerships,
ga management structure, ga management teams, duka komai da komai zai tsara. So it's better gaskiya ka yi going through ka ga abin da yake rubutawa. Take your time, like 10 minutes, 5 minutes, 15 minutes, ka duba ka ga menene yake rubutawa. Abin da ya rubuta shi, is it realistic? Saboda sometimes predicting ne yake yi. So sai ka rubuta duka wannan abin da yake rubutawa yanzu yana kokarin ya mana summarizing din shi ne a 5 pages. So once abin ya yi reaching 5 pages, based on abin nan zai kawai gashi nan har ya zo ga conclusion din. So ya riga ya gama business plan din. So idan kana so kai copying ga item nan kusa ga speaker zaka iya amfani da shi. So zaka zo ka bude shi wannan WPS din da muka riga muka installing, sai ka danna a wurin Microsoft Word. So zaka danna wurin wannan plus sign din saboda kai adding sabon content. So what I normally do shine zan zo sai in yi copying din da highlighting din shi nake saboda ban son format din ya canja. Idan kai amfani da wannan copy din na can ƙasa, zaka ga ya hito maka da wasu star da wasu information haka. So ni ban son wannan, na fi son yayi min copy din shi exactly irin yadda yake. So kai copy din shi har zuwa wurin conclusion din dan sai kai copy. So in ka zo wurin copy din, ka riga ka bude Microsoft Word, sai ka zo ka danna wurin blank page, sai ka yi pasting din shi. So in kai pasting din shi, automatically duk abin da kai pasting zaka gan shi a cikin wurin. Duka abin da ka dauko a can wurin zaka gan shi a cikin shi wannan Microsoft din naka. So kaga ma duka ya ba mu shi a 6 pages. So kana ka duba yin abubuwan da ba su da amfani ka rage. So from there sai kai kokari kai saving, zaka danna wurin save. In ka danna wurin save, sai ka danna to phone, sai kai selecting wani location kake so ka sa shi a cikin phone storage naka. Then sai ka rubuta mai suna so that idan ka zo wurin updating din shi zaka iya gane wani suna ne kai mai saving din shi. So yanzu na sa mai my business plan wanda ina jin zai iya gane. So nan wurin sai ka zo kai selecting PDF, mostly a PDF ne, shi yasa ma na yi suggesting din WPS saboda kana iya kai exporting din shi to PDF easily. Sai ka danna export to PDF din, so automatically yayi maka. Shi WPS din problem din shi trial ne, expiring yake after sometimes. But in kana da full version din shi fine, amma ka san yadda zaka ka samu full version is fine. Then sai mu koma wurin phone storage din mu ƙara confirming cewa file din ya shigo. So na riga na sa shi a device storage. In ka duba a nan ƙasa zaka gan shi ga yanan my business plan. Then sai mu kaga mun yi confirming cewa yana ciki kenan. So from there za mu iya mu ce za mu koma wurin NYIF application din mutum da mun riga mun san mun ƙara komai already, mun riga mun yi minimizing din shi. So sai mu dawo wurin NYIF application. So kaga kamar yadda application din yake a nan, mun riga mun yi business plan din mu based on the information da su suka bamu. So in kana son kai uploading din shi, zaka danna inda aka danna drag and drop ko kuma upload. So a sama ma ga yanan kaga business plan din ma ya riga ya hau already, shine yake a sama. So sai ka koma ka cika form din daidai yadda su NYIF suka tsara shi form din. So haka zaka yi, zaka rubuta name da NIN number, ga sanan duka wa'annan information din zaka shigar da su. So in ma akwai mutum abin da bai gane ba, sai yayi bayani, za mu yi guiding din shi. To wurin types of business program din nan ne idan kana already into existing, bancin in kasa experience ɗinka 1 to 3 years ko not anything that you have experience, to zaka yi selecting cewa I want my business growth funded. Kaga tun da ka riga ka fara business kana so a baka ne don kai supporting. Idan kuma less than 1 year ne, kana aika sa want my startup funded. So nan wurin brief description of your business, then sai ka rubuta wani irin business ne kake so ka yi, kuma menene business in ya kunsa, sai ka rubuta shi a nan wurin. For example, yana mun sa management business and IT consulting, something like that. So a nan wurin akwai type of facility guda uku, akwai loan, akwai grant, akwai equity. So duk wanda ake so sai ka sa loan, shine wanda zaka biya. Equity shi kaman grant ne, amma zaka kawo wani abu, gwamnati ta baka wani abu domin ku yi funding din business na wanda kace zaka yi. Sai shi kuma grant free ne, completely ba a biya. So in kana da CAC kana iya kai applying up to 50 million. Although shi wannan ma application din ko baka da CAC kana iya applying, amma dai abin da yake nan shine ba za a sa maka kuɗin ba,
dole sai ka kawo ita CAC din, tunda business grant ne ba personal grant ba personal business loan and grant ne ba personal ba. So idan kana da CAC za ka rubuta registered with CAC, za ka danna wurin registered, ba za ka yi selecting not registered ba. Then sai ka zo ka yi uploading business plan ɗinka, already muna da shi nan wurin, sai mu yi uploading ɗin shi. So akwai su referee wanda za ka sa nan wurin, za ka sa I do not belong to any cluster tunda baka da cluster. In kuma kun yi register cluster ɗinku za ka sa, but for now keep it simple, ka sa I do not belong to any cluster. Now idan ya zamanto cewa baka da CAC certificate, idan baka da CAC certificate, baka da wani takarda ta shaidan business ɗinka, so kana iya kai da SMEDAN. Idan baka da SMEDAN din ma, abinda zan bada shawara, tunda har sun bada dama ana iya ayi ba tare da shi CAC din ba, sai kai sake uploading business plan din a wurin. So bayan duk ka cika information, sai ka danna submit kawai ga nan ƙasa wanda yake da green abin nan. So bayan ka ƙare, automatically zaka ga sun rubuta ma thank you for your application, menene we receive your response. Za su tura maka copy na application din naka cikin email address naka. So shikenan ne kawai, ba wani abu. Wannan shine cikakken bidiyon yadda za ku yi application din da kuma yadda za ku yi business plan a wayoyinku. Na san abin da tsayi, sannan kuma da wanda yake sabo cikin abin zai ga kamar abin da wahala. So idan ka sake kallon bidiyon za ka ga abin ya zo ma da sauki. So idan ma baka gane ba, zan aje link na WhatsApp group namu, kuma idan kana da wata tambaya kana iya ka aje a comment section, sai mu ga yadda za mu iya assistant ɗinka. Allah ya sa a dace, Allah ya bada sa'a, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Na gode ƙwarai.